Hi everyone, you are with Marlin International TV. My great viewers, today I have Abdullah as my teacher. He's going to teach you tenses. Welcome. You can start, sir. Good day, dear class. It is a great honor meeting you. Without taking much of time, in today's lesson, we are going to pay much attention on tenses, talking about English tenses, as you can see on the board. As you know that traditionally English tenses are many of different kinds, different features, different grammatical principles. It depends upon which kind of tense you want to make in the process of talking about how, when, and where the action has been, taken place. In today's tenses, we are going to be talking about simple future tense. Simple future tense. This simple future tense, you can take this future to replace the place of simple and take simple to replace the place of future. Meaning that instead of saying simple future tense, you can say future simple tense. So it has two ways of, pronunciation or saying. Let's see the definition of this great tense. This tense talks about an action that will happen in the future. This tense talks about an action that will happen in the future. This happen, you can remove the happen to put take place. You can also remove the take place to put occur. Instead of saying this tense talks about an action that will happen in the future, you can say this tense talks about an action that will take place in the future or talks about an action that will occur in the future. Let's see. Da Hausa abinda muke nufi shine yau muna darasin English tenses. A cikin darasin yau za mu yi jawabi akan wani tense da ake kira simple future tense. Wannan tense ɗin da ake kira simple future tense za ka iya ɗauko wannan future ɗin ta dawo nan, simple ɗin ta koma nan, ka kirawo sa da future simple tense. Ma'ana ko ka ce simple future tense ko ka ce future simple tense duk daidai ne. Sai aka ce, this tense talks about an action that will happen in the future. Ma'ana wannan tense ne da yake magana akan wani abu da zai faru a gaba. Abin da ake so a faɗa shine this tense does not talk about an action that happened in the past, and it is not talking about an action that is happening at the moment, but rather it talks about an action that will happen in the future. For example, what I did yesterday is not classified as simple future tense, and what I'm doing right now is not classified as the simple future tense, but rather what I will do tomorrow, what I will do next month, what I will do next year are all classified as the simple future tense. Ma'ana, duk abin da na yi jiya ba simple future tense bane ba. Duk abin da nake yanzu ba simple future tense bane ba. Amma abin da zan yi sa gobe, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, duk sunansa simple future tense. Ma'ana, wannan tense ne da yake nuna ma hanyar amfani da turanci ta hanyar nuna kana so ka ce za ka yi wani abu. Duk lokacin da kake so ka ce zan yi wani abu a gaba, ba yanzu kake yin sa ba ka yi sa ba sai a gaba za ka yi wannan abun, to wannan hanyar za ka bi wajen gina wannan jimlar ta hanyar da za ka yi amfani da tense ta nuna ƙwarewa a dokar turanci. Ma'ana abin da zai faru gaba kenan. Ma'ana abin da zai faru a gaba. Ba yanzu yake faruwa ba ya faru a baya ba, amma sai a gaba zai faru. To shi ake kira simple future tense ko kuma ka ce future simple tense. Bari mu kalli waɗansu jijiyoyi da su ne jijiyoyin da suke riƙe da wannan tense ɗin. Abu na farko da za mu kalla shine helping ko kuma ka ce auxiliary verbs. Ko ka ce helping verbs ko kuma ka ce auxiliary ko ka ce auxiliary ko ka ce auxiliary verbs. Ma'ana verbs ne, idan muka ce verbs mun sani muna magana akan me aiki. To verbs aikace misali. To ga kuma help, from the word help, taimako.
aka ƙara mata ing helping, ma'ana kenan wannan verbs ne waɗanda suke taimakawa wajen me suke taimakawa zai iya zama root form wanda muke kira main verb ko kuma wani verb wajen gina wannan tense din. Bari mu kalli waɗannan mai helping verbs din. Su ne irin su will, shall, can, kada a ce can, is can, must, kada a ce must, is must. Need, want, kada a ce want, is want, da sauransu. Okay. So waɗannan su ake kira auxiliary verbs ko kuma a ce helping verbs. Su suke taimakawa wajen gina simple future tense. Bari mu kalli wani abu. A dokar yare akwai waɗansu hanyoyi na koyarwa. Amma kafin mu je kai tsaye ga formular da na fito da ita wadda za ta sauƙaƙa wa mai koyo koyon tenses shine wannan will ɗin da ake gani tana nuni akan cewa za ka yi wani abu a gaba amma babu tabbacin yi. Kawai za ka yi ne but it is under probability. Za ka iya yi ne ko za ka iya yi. Amma duk inda aka ga shall to ta fi will ƙarfi, tana nuna cewa akwai kusan tabbacin za ka yi. Can, iyawa. Must, dole ne sai ka yi. Need, buƙata. Want, so. To wannan su ne fasara. Bari mu kalli formular a takaice. Formular mu ta wannan tense ɗin shine S plus HV plus RF plus ART plus O. Idan muka ce S tana nufin subject. Idan muka ce HV yana nufin helping verb. Idan muka ce RF yana nufin root form. Idan muka ce ART yana nufin article. Dan idan muka ce O muna nufin you can say O ko ka ce au. Au da turancin Ingila, O da turancin America. Let's speak British English. Bari mu magana da turancin Ingila. Au yana nufin objects. To wannan formula duk inda zaka gina simple future tense ita ce a kallonka. Bari mu kalla. Bari mu gina example sai mu kalli menene. Misali idan na ce I will kill the cat. Idan mun kalla I subject ce, will helping verb ce, kill root form ne, the article ne wanda muke kira definite article. Idan muka ce definite article shine article ɗin da yake bayani akan cewa wannan cat ɗin mage an kai da wanda kake magana ya santa kai ma ka santa. Cat is an object. Ma'ana zan kashe magen. Abu biyu ne suke nuna ma cewa ba yanzu kake kisan ba kuma kayi kisan ba sai a gaba za ka yi kisan. Menene da menene? Zuwan will auxiliary verb da kuma zuwan root form kill. To su suke nuna ma cewa sai a gaba za ka yi abu. To duk lokacin da za ka yi wani a gaba sai ka bi ta wannan hanya. Misali za ka iya cewa will ɗin nan ka ce I shall kill the cat ko kuma ka cire shall ka sa can ka ce I can kill the cat ko ka ce I must kill the cat ko I need to kill the cat. Amma an ka ce I need sai ka ce to kill. I want kill the cat sai ka cire wannan. To duk za ka iya bin waɗannan hanyoyin. To bari mu kalli. Kenan need sai ka sa to a gaba, want ma sai ka sa to a gaba. I want to kill the cat. The cat. I need to kill the cat. To amma za ka iya cewa I need killing the cat. Okay. Sai ka ƙara ing akan kalmar kill. Okay. I need killing the cat. Do you understand? I need killing the cat ka ƙara ing ba tare da kuma ka yi aiki da to ɗin nan ba. Do you understand? Akwai wasu abubuwa da nake so in yi jawabi akan su. Wannan article ɗin da object ba dole sai ka yi aiki da su a simple future tense ba, za ka iya cire su. Ya danganta da wani irin tense kake so ka gina. Misali, I must die. I must die. I subject, must helping by, verb, die, root form. Kun ga kenan me? Babu article na the ko kuma me an ko kuma me a, sannan babu objects kuma sentence ya cika. Ma'ana kenan me dole in mutu. To, a nan menene nuna ma simple future tense kake aiki da shi? Zuwan must a matsayinta na me na helping verb da zuwan die a matsayinta na me na root form.
Kusan wannan su ne abubuwan da za mu yi yau. Thank you very much for giving us precious time. Now, if you have question, you can ask. Thank you very much. Thank you very much. Bye for now.